Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Labari daga gabas ta tsakiya ko kuma in ce daga Iran kai tsaye. Iran ta yi nasarar samun maganin cutar kansa wanda yake damun duniya, wanda a duniya duka ba a samu maganinta ba na waraka kwata-kwata ba. Amma a wannan karan Iran ta yi nasarar samun maganin wannan cuta kansa ta hannun wata mace da ake kira Maryam Balanji. Ita ce tare da haɗin gwiwar abokanan aikinta suka samu suka ƙirƙiro wannan magani na ciwon kansa, wanda ya samu karramawa daga masana harkar kimiyya ɓangaren lafiya na duniya suka ba ta karramawa. Duka dai a cikin wannan labari za ku ji a yanzu, da kuma labarin Amerika, abinda ke gudana tsakanin da mayakan gabas ta tsakiya. Abinda za mu kawo muku a cikin labaran kenan. Zanderuwa TV, labaran duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Labari daga Iran. Rahotanni sun bayyana cewa ƙasar Iran ta samu gagarumar nasara a fannin kimiyya da kiwon lafiya bayan da wani sabon maganin cutar kansa da wata masaniyar kimiyya 'yar Iran, Dr. Maryam Nuri Balaji tare da tawagarta suka ƙirƙira, ya samu karɓuwa da karramawa a duniya. An ba wannan ƙirƙira lambar yabo a wani taron biki na ƙirƙire-ƙirƙiren ƙasa da ƙasa, inda masana daga sassa daban-daban na duniya suka halarta. Masu shirya bikin sun bayyana cewa wannan sabon magani na nuna yadda haɗin gwiwar masana a matakin duniya ke taimakawa wajen bunƙasa bincike da ci gaba a fannin kiwon lafiya. Masana sun ce irin wannan nasara na ƙara buɗe ƙofofi ga sababbin hanyoyin magance cututtuka masu tsanani, musamman cutar kansa, tare da ƙarfafa rawar da ƙasashe masu tasowa ke takawa a fagen binciken kimiyya na duniya. Rahotanni daga ƙasashen waje sun ce Pentagon, ma'aikatar tsaron Amurka, na tura ƙarin tsarin kariya na makamai masu linzami a yankuna daban-daban. A cewar jaridar The New York Times, Amurka na ƙara girke tsarin Patriot da Jihad domin kare sojojinta daga yiwuwar ramuwar gayya daga Iran, biyo bayan tashin hankali da ke ƙaruwa a yankin. Rahotanni sun ce matakin na cikin shirye-shiryen tsaro ne na gaggawa, yayin da ake ci gaba da sa ido kan halin da ake ciki a fagen siyasar tsaro na duniya. To ƙarshen labaran kenan, sai a wani sabon labarin idan ya shigo.